ba zan iya haƙura da auren Bilkisu ba. Me dalili? Saboda ko da jini na aka tsaga, sunanta ne zai fito. Wani abu ya girmama. To ni kuma abin da nake gane maka shine aurenka da Bilkisu akwai matsala. Saboda me? Ka san dalilin abin da nake gane maka matsalar da nake gane muku ita ce? Kai rashin haƙuri, ita wauta. Zan iya gyara ta. Ta yaya? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Ta yaya za ka iya gyara ta? Ba zan taɓa manta da kalmar ƙarshe ta mahaifinmu ba. Da kalmar soyayya ya cika. Sarki Allah ya cika Alhaji da gafara. Allahu Akbar. Wani irin ruwa ne kuma wanda ke zuba mai a jiki haka? Ni ban ma gan shi a wurin. Kin ganta ko? Ni haƙuri Hayatu. Mu riƙa mata addu'a. Ba ta da halin manya, ku kira ta ballagaza.